Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ila Oga Ahmad. Ya je kashi. Ya je kashi kuma? Wannan gaskiya ne. To kai ya sunanka? Suna na Sele Salamu Salihu Salamu da Sale. Wannan sunan naka ai yayi yawa. Dalilin yawan wannan sunan ranar suna na raguna 20 aka yanka. Funka! Kana da lafiya kuwa? Ai ya tsadau. Continue. Dakata. Ai Oga ya ce duk wanda ya zo da bukata biya mai. Da haka me bukatar ku? Ok, to Alhaji ne ya turo mu. Wannan yaron ka gane? Ina so ka auna shi, ka faɗi yaji nawa ne zai ishe shi, sannan sai a baka kuɗi ka sayo yajin da kuma kuɗin aikin naka sai ka dinka mai. Wani yaro ne? Yaro ne. To, yaro dan maka. An gama. Kamar dinki mai kyau ka gane? Karka damu. Har Amerika na je na yi dinki. Karka damu. Riga yaji 8. What? Wando yaji 9. Kai sai ka ce daga dinka ba san muni ba gan shi bane. Za a mai gajeren wando da hula ne ko kai aka? Ina gare mahaukaci ne da wannan sai. Kai ne mahaukaci. Mahaukaci kuma in ka mun reni ni zan tattaka ka gani ban san reni ka mun reni zan tattaka ka ina ga ma yawa na ga ma ma kuna ya kai wannan da na tanka mai in ya buge ni sai da kwashe ni da ambulance